Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna dauke da wani sabon bidiyo ne mai inganci idan ya kasance kana WhatsApp wannan bidiyon naka ne. So a da fari wato wannan bidiyon zai kunshi wato yanda zaka wato kare kanka daga wayansu mutanen da zaka ga so da yawa zaka ga wato kana cikin a WhatsApp sai kai tsaye kawai kaga an saka a group wanda baka zato baka tsammani kuma baka bukatan irin wayannan group din. So a wannan bidiyon zan nuna maka yanda zaka kulle babu wani wanda zai iya adin naka sai in ka so, ba wani wanda zai saka a group sai dole sai an turo maka da link kai joining. So wannan bidiyon abin da zai kunsa kenan. So kafin mu ce ka ga wannan bidiyon kar ka manta da maka wannan subscribe ba ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa ka zabi all ta kana da lokacin da muka daura sabon bidiyo za su sanar da ku. Mun gode. So kai da sai mu shige ga aikin. So da fari idan ka shigo wato cikin WhatsApp kamar yadda kake gani, so kowa ya san akwai wato wayannan digo-digon guda uku a saman ka na dama. So kai tsaye ana buƙatar ka taba su kamar yadda kake gani. So bayan ka zo ka taba zaka shiga alamar setting, kana shiga alamar setting zaka zo ka nemo inda aka rubuta privacy. So da ka zo ka nemo alamar privacy zaka ja ƙasa gashi nan inda aka rubuta groups. So anan ana buƙatar ka shiga ka taba alamar groups din nan. So kamar yadda kake gani anan zan mana bayani dalla-dalla. Wannan zabi na farko inda aka rubuta everyone. So kaga kowa zai iya adin naka a cikin group ba tare da kana so ba. Sannan sai zabi na biyu my contact, su kadai ne idan kai selecting za su iya wato saka ka a group kadai, ba kowa bane, ba kaga wanda bashi da number ka bashi da dama ya saka a group, sai dai wayanda suke da number ka kana da number su ne za su yi adin naka a cikin group idan ka bashi a wannan my contact din nan. So a zabi na karshe kuma shine ake bukata ka shiga inda aka rubuta my contact accept. So idan ka taba zai kai ka cikin da zaka yi makin duka, kaga an ce dukan nambobin da za su iya adin naka a cikin group su ne wayannan. So amma menene idan kai makin din su ba za su taba adin naka ba. So kaga duk idan dai har kai makin din su all kamar yadda kake gani, kaga ba wani wanda zai iya wato adin naka a cikin wani group. So sai ka danna alamar good din nan gashi nan. So kana taba alamar good gashi ya nuna update. So kamar yadda kake gani gashi ya update, dan haka babu wani wanda zai iya wato adin naka a cikin group. So sannan sai abu na biyu da nake son na nuna muku a cikin wato WhatsApp, idan kana bukatan ka kulle WhatsApp naka babu wani wanda zai shiga ya maka maka bincike a cikin WhatsApp, zaka taba alamar privacy kamar yadda aka taba. So sai ka zo nan kasa kamar yadda kake gani fingerprint lock, sai ka taba shi gashi yana disable ne, sai ka bude shi kamar yadda kake gani. Idan ka bude zaka sa yatsanka kamar yadda kake gani. So anan idan har ka yana zabi na farko ko yana zabi na biyu, ana bukatan ka mai da shi kawai zabi na farko wato immediately. So kai haka kai tsaye kana yin back, to da ka zo ka shiga WhatsApp ka fita a WhatsApp kana shiga zai nuna maka sai ka saka fingerprint sannan zai bude. So wannan hanya ce mafi sauki da zaka ba wa WhatsApp naka tsaro saboda kada wayansu su wato maka shige da fice a ciki. So sannan abu na gaba idan kana bukatan ka ƙara ba wa WhatsApp naka tsaro ko da wani yayi login a wayan shi ba zai yi ya bashi daman shiga cikin WhatsApp din ba. So kaga wani zai yaran a wayan ka saboda za a turo OTP wato one time password kenan, saboda idan an turo mishi a wayan ka shi zai amfani da wato wannan number ka a WhatsApp din wayan shi dan yayi login, kaga ya maka hacking kenan. So dan haka ana bukatan ka shiga wannan alamar account din nan. So idan ka shiga account zaka zo na biyu wato two step verification, ana bukatan ka danna alamar turn on kamar yadda kake gani. Ana son ka sa pin guda shida kamar yadda aka saba. So bayan ka saka pin guda shida ya kawo ka nan gurin, ana bukatan ka saka email. So idan kana son ka sa email a nan gurin zaka rubuta email, saboda koda wata ran ka manta wani irin abin nan ka sa a gurin, wani password ne ka sa guda shida, zaka yi wato backup nashi ka dawo da WhatsApp naka cikin sauki ta wato Gmail. So kana taba alamar da Gmail kamar yadda kake gani, zaka taba alamar next. Inda kana taba alamar next zaka zo ka ƙara wato adin na Gmail ɗinka kamar yadda kake gani, sai ka danna alamar save. So gashi nan yana offline, gashi nan set up done. So dan haka ka riga ka seta wato ka seta wannan WhatsApp ɗinka, ka seta mishi two step verification. Duk lokacin da zaka yi login ko wato WhatsApp ɗinka ka goge ka dauko wani sabo, zai nuna maka sai ka saka wannan pin din. So dan haka kaga duk wanda yana kokarin ya maka login a wayan shi dole sai ya san wannan pin guda shida da kai amfani da shi ka seta. So dan haka ka gani kin ma gashi na nuna mana sai mun saka wato pin din nan, sannan zai bamu daman ma mu fara chatting. So dan haka a wannan bidiyon na ga ya dace na kawo muku dan kowa ya amfana, kowa kuma ya ankare. Nagode, sai da mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.